Baby. Aba baby, ana ta miki magana kuna ta wani iya ne. Ni fa matsala ta fa da irin matan iriyan nan fa. In ban ce na fasa ba shege nake. Wallahi Allah in ce na fasa. Baby ke yadda kuɗi? Ni ce. Da ana ta miki magana kina ta wani iya ne, kina ta wani jaki nan kinan. Shi yasa kun ga irin matsala. Na sha ma irin yan iska mazan nan ne na kan hanya shi yasa. Ha ba ni ba irin gargurin yan iriyan nan bane. In kika ga wanka na tun daga sama a ƙasa ai da bambanci. Wallahi ni ce ne. Kai ka yadda ko? Kin gane? Gobe zan yi kokari. Zan nemo miki ko da safe ne. In na tsinta zan kawo miki. Yanzu ki samun nan banki zan kira ki. Na ce miki gobe in na tsinta zan kira ki a waya ki samun nan banki. What's happening? We drinking tonight, girl. Ni matsala ta da irin matan area nan fa kenan fa.